yawon su na iskanci ɗaya dame su, yawon su na gantali ɗaya dame su, yawon su na shankunya ɗaya dame su, su mulki ɗaya dame su, su dai ya za a yi mulki. Muna faɗa muku ku bar wahalar da kanku, ku bar wahalar da kanku, musamman mara burki. Muna faɗa ma bari wahalar da kanka. In dai Allah na karɓa addu'a, musulmi su taru su yi addu'a, in Allah na karɓa, wallahi insha Allah ba za ka yi mulkin Najeriya ba. In dai Allah na karɓa addu'a, kuma yana karɓa. Allah mun roƙe ka, mun daga hannuwa, Allah mun yi tawassuli da sifohinka da sunayenka, Allah muna roƙonka da girmanka da ayyukanka, Allah muna roƙonka, Allah mara burki, Allah gakka bashi mulkin Najeriya. Allah mara burki ya ci amana, ya yi zalunci, ya ci amana jama'a. Allah mulkin Najeriya, Allah gakka bashi. Allah ka sa mulkin gida ne mai kucce mishi. Allah ka raba shi da ko mulkin gida ne.